Cin zarafin iyali rikici ne da ke faruwa tsakanin ma'aurata a gidajensu wanda ya hada da duka ko raunata ɗaya daga cikinsu, fyaɗe, tsoratarwa da dai sauransu. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, matsalar babba ce a tsakanin al'ummomi daban-daban na duniya da ke tauye 'yancin mata ta fuskar ilimi ko kiwon lafiya da tattalin arziki da kuma zamantakewar gaba ɗaya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce 2 cikin 3 na mata a duniya suna fama da matsalar cin zarafi a cikin gida. Abin da dai aka gaza ganowa shine matsalar cin zarafin an fi samun ta ne tsakanin ma'aurata ko kuwa waɗanda suka shaku, inda kimanin sama da mata miliyan 603 ne ke fama da ita. A nan gida Najeriya ma masu fafutukar kare haƙƙin bil'adama da hana cin zarafin na mata sun nuna damuwarsu game da yadda matsalar fyaɗe take karuwa a ƙasar nan, kuma sun bayyana damuwa game da matsalar fyaɗen da kuma yadda ake sace mata da kuma 'yan mata musamman a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Har wa yau a nan Najeriya dai yara da mata waɗanda shekarunsu ba su gaza 14 zuwa 24 ba ke fama da matsalar cin zarafi wanda ya haɗa da duka, tsangwama, zagi da fyaɗe tsakanin ma'aurata tare da cin mutunci da sauransu. Ƙungiyoyi da dama sun fito domin nuna rashin gamsuwarsu game da cin zarafin da ake yi wa mata a wannan rana ta yaƙi da cin zarafin mata ta duniya. Bincike ya bayyana cewa waɗanda kan ci zarafin na mata sun haɗar da mazajensu na aure ko iyayensu ko kuma iyayen gidansu ga waɗanda kan yi musu aiki. Kamar yadda masana ke faɗi dai cin zarafi na tarwatsa gida, kuma babu wanda ya cancanci cin zarafi, domin kuwa baya ga tarwatsa gidan da hakan ke yi baya tsayawa ga wanda abin ya shafa kaɗai, yana tasiri ga dukkan al'umma baki ɗaya. Shakir Ahmad. Sai ku danna mana subscribe a tashar mu ta Bakoji TV, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.